Okay. Na gaba kuma in kana so ka duba service menu ka, quick service menu, ko kuma shine za ka danna star hash. Idan ka danna star hash sai ka danna 6011 ƙarshe sai ka danna hash, shine zai kawo maka quick service menu. Misali in ka danna shi zai kawo maka quick service menu naka, amma wannan yana amfani ne wa iPhone kaɗai. Next, abu na gaba, in kana so ka kira mutum a private number, kawai akwai number da za ka danna. Idan ka danna number hash 31 hash sai ka danna number waya kawai. Kana gama sa number waya sai ka danna kira. Kana danna calling ta direct zai tafi mishi a private number. In kana so ka ga ƙarfin signal na network naka, amma wannan yana amfani wa iPhone ne kaɗai, za ka danna star 301 star 301. In ka danna shi sai ka danna hash 12345, abinda za ka danna ƙarshe hash. Idan ka danna wannan zai kawo ka information na signal na network naka da komai nashi. To wannan amma yana amfani ga masu iPhone users kaɗai. Mun gode muku da kuka bamu lokacin kallon channel namu, kuma ku danna subscribe domin ku samu sababbin bidiyo samu na gaba da zamu daura insha Allah kwanan nan. Muna godiya a gare ku, sai anjima.